ake ciki ne kam. Me labari ne Ba na shi tace ai sai ni. A haba. Allah kuwa. A haba dai. Wallahi gaba ɗaya ta ce sai kai. Wallahi tace sai in ba mu kai fa ba wanda take yi. Wallahi to ake ciki ne. Ba wani motsi ne? Kala wallahi. Allah kwana biyu gaba ɗaya kai bacci. Allah kuwa. Wallahi Allah wallahi ai ka san heda da ke ai. Allah tuni mu ka hu mana yalla boy. Kuma ka hu mana da kai. Ai ba shi kai aka ba. Haka ma ni ma a ce an bani fa. Dole da mashi ba ba shi. A hada da ni. A gaskiya hada da ni. A ni a bar na a baya? Amma wannan da kin kan dan ina ne ka. Wallahi ana ga dan madagala ne. Amma ba da zaki ba. Wayyo. Ina ga wallahi ala motan dan gote ne ta barin su da gona da kan nan. Kai? Kaji zaki kuwa? Ana noma shi anan kuwa? Kai yanzu ba ni da wannan da kan nan ba da zaki. Allah wallahi. A yake gaya maka muna tafiya a mota daga Sokoto mun taho Gombe muna cikin tafiya bayan direba ya yi fakin kai ma ga yi bacci muka taba shi har bai motsa ba da muka ga bai motsa ba sai muka kai shi asibiti na ubangiji ne wannan ubangiji ne muna kai shi asibiti ya likita ya ce ai ya fi awa 10 da rasuwa haka muka yi hakuri kai awa 10 awa 10 da rasuwa gaskiya haka wai wannan labarin abun dubawa ne gaskiya dai wallahi abun dubawa ne wallahi kuwa ai na ba ku labari muka ebo koyi daga na ku ebo koyi tun daga can wai menene sunan Allah wannan wajen Chadi kai ba labarin kai muka ɗebo shi cikin tirela guda ikon Allah koyin nan aka zo garin yaya samuwa kenan haba kawai garin ya wani wannan ya aka samu matsala ko taya ne ya samu matsala ne ya fita na tayan motar ne ya fita ashe tun tasowan ba mu jima muna tafiya ba taya ya fice muna ta tafiya sai can kawai an tsaye da mu gurin direban ya tsaya irin road bullet din nan shine kawai sai ya juya ta kife ko koyi ɗaya bai fashe ba ikon Allah haka aka yi ko ɗaya an yi fashe ya koyin nan haka aka yi ikon Allah kenan ba an da baya faruwa a ba yadda baya faruwa ne ni gaba ɗaya jinku nake yi Allah jinku nake kai ma kana da naka bayanin kenan ba ai ni kaza mene da kyau kai dai ba dai zaki kaza ba mene kai ka faɗa ai ni kazan da ke da ni tsohon mafarauci ne na sani ga lalle agun kakana haka tare muke zuwa ka gaya maka ni da muka je farauta wani wannan to ni da kakana muka da shi lokacin sai ran dawa ya banda ya manta Allah wala manta ni a can gaba da tan Senegal muka je farauta kai dan tashi ina dan dube cikin da tsakar dare ina samu wani rami dan babbaka taurin hannu ya shiga wallahi na saka hannu ina sakawa ina kawo maciji ikon Allah wallahi na rinka jan macijin nan na kai shekara ina tafiya ina jan macijin nan zaka dawo gida a tun yanzu har Gombe macijin ban gama cire shi a rabi ba fito ba kai har Gombe na dawo tun daga Senegal kana tire daga Senegal bai dawo ba har Gombe na dawo kada da maciji wallahi maciji wallahi kuma da ya kare ba wallahi bai kare ba abu wannan maganar naka ba a duba ne wannan maganar ƙarya ne maganar ƙarya ne wala kai ce ƙarya ne ƙarya kake ƙarya kake Assalamu alaikum masoyana, sunana Nafisa Soja. Muna gabatar muku ne da YouTube channel mai suna Waleed mai waka. Ku bibiye mu a YouTube channel mai suna Waleed mai waka domin samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu kamar su comedy, films, waka da dai sauran. Ku danna mana subscribe a YouTube channel mai suna Waleed mai waka. Mun gode.